To fa yau na tashi da abin mamaki da ban taba ganin sa ba kai. Abin ya burge ni, na ce ni ma sai na gwada. Wannan yara aka bani labarin sa, aka ce yana canja gas da generator, cooking gas, irin cooking gas, normal cooking gas wanda zai hada maka da generator wanda zaka samu saukin rayuwa. Na ce ni ma sai an gwada mu. Ga injin generator, ga abin da ake hada gas da shi. Na samu na siye shi, ya je ya siyo min. Gashi yana kokarin ya hada min inji. Yaron nan Allah ya masa baiwa. Do a social media na fara gani, amma ban taba tunanin wannan yaron zai min haka ba. Ni kuma na ce insha Allah zan yi kokarin na tallata shi ga waɗanda suke bukata iya Kano zaka iya kiran namban wayansa. Ga namban wayansa na zan saka muku interview na da yaron, ku ji ya abin da yake hada, ko za ku samu more information a kai. Jama'a gashi nan ga bawan Allah nan, ga engineer mu. Ya sunanka? Abubakar shi ya hada mun generator na da gas. Waɗanda suke bukata zan saka namban wayansa, za ku tuntube sa, amma a garin Kano.